chana wanda gobe ta nuna kara yana murna sun mai farin suna Yusuf isa ka zamo rana zaki uban bauna dan chana kira mu magana me zan da magarya ga kurna Yusuf isa yana da amana yakin ka sai sauna asirin sa zan tona da shi ka damu ni kalan chana manyan muna son ka talakawa sun bi ka mun hange ka kujera ka zauna mata maza naka tsofaffi ma naka har yan yara sun zamo naka ga mai zaman bukka ya dauki zancen ka to san da gaura ka sai na yi ma barka rabi kwankwasa ma yana son ka dan kai masoyi ne amana da kwanta ka dauka kuma ka dan kaula na shaida ka bi abba gida gida harka gwamnan mu ka dawo mu duka amanar abdullahi sani rogo da ya fi dan kuka kwasiya mun buga shakka majalisa ta jira za ka yan kara ya fi dauki dan cana Yusuf isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu kuma tan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince fara kai na saka maka daici dan sani na baka da karshe ba ni dawakin ka ka tsare ni da hasada kar ai bani kushe yarda da yawa karga ta karbo ga jama'a sai ta yin ta da tashi sanya karko cikin ta ta gindu kamar gini kar aje ta a rushe lamuni in kai buwayi masu ki za mu gansa a bushe tallafin ka muke san Yusuf ya zan wakili na mu dace isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Rabbana na roƙi ka ƙara salatuka wanda ma'aiki ne cikar daraja da isa ga hakin su fada ya ɗara baki ali da sabon annaba zan saka ba su kyamar baki dindina ta rasuli kalar su daban take sun tsaya a tafarki sada da jama'ar ƙara ya mazan jiya ba su san cika baki sada Yusuf isa dan cana girgije wanda ya wuce kwace isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince tunda na yi salatin annabi sallama jama'ar karaye nura ne na ku dauke da wakar wanda ke sharan ku hawaye jarumi Yusuf isa bajimi da baya are da iyaye gangami mata da maza ne ƙuri'ar dangi da kawaye muna gani inda da akwai sabon gini ba a mamu a laye jijiya Yusuf isa kake magani kalar masara ce isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Sha mai kama da zuwa jama'ar kara ya shi ya fi kyau
nagarta da cancanta Yusuf ne maji mai zance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Kuce da duk wanda ya yi shiri za a yi karo ya fito ga rago. Haka ma idan da marubuta lambaci mu muke da shago. Garkuwa Yusuf ɗan cana irin kwarai wanda baya zago. Mai zuwa duk lotan sanyi bai gaza wani fama da bargo. Dan gari shari ma ne sha tambaya kasi inda da gogo. Ba kamar samtan ƙara ya kewaye bai barin su da rance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Ina mu bi kamurocin dutse na kan tudu da shirin ka kaballa. Taimaka ka amsa kiran da ake yi ma mu zani shira. Tunda kai da yake magana kwangin zuba ka fi ƙarfin talla. Dan malak dan mamala tauraron gabas har ta yamma kaballa. Tawaga ta so ta zamba da handama sun bar mu da maula. Sun saka mu cikin fatara ga inda bar su ne mana kwace. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Ka zamo jin kasayin mantari sannan za a daga ka. Bishiyar kanya Yusuf in ta yi yaya za mu yi zanka. Banzara in ta yi da iska ta kaɗa kowa zai shaka. Duka mai haƙuri baya biya sadar masu sara suka. Wallaka dace da kujerar masu dungu dole su sauka. Masu sharri muna roƙo Allah ana su gani su makance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Gashi mai laya kai biyu mai zamani wanda ba shi da shayi. Na ga Isa Yusuf na mutan ƙara ya ba ya shiri da barayi. Mai hannun kuturu girma ne ya zube an daga ma nauyi. Masu sauri suna kan hanya kunkuru ya ɓace a ciyayi. Ga maso talakawa Yusuf ya tsaya sai mu daina tsammani. Me kama shi ke yin kota da bane dan dole ka kauce. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Mai kira ku fito
kwarai